lokacin da ya tuna sai ya rama ta. Na'am. Na'am, to Allah ya Ko saka. lokacin da ya dawo rushidin shi sai ya rama ta. Allah ya saka. Allah ya saka da shi. A tambaya ta gaba cewa yake assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce ko da mutum yana cikin sallar farilla idan ya ji an kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya iya masa salati ko kuma ba sai ya yi mai salati ba tun da yana sallar farilla. To Allah madaukin sarki ya faɗa ya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan umarni ne daga Allah, kuma a cikin sallar da zai a tahiyya zai mishi salati. Amma ana cikin sallar farilla an ambaci annabi ka yanke ka ce kai mishi salati, wannan ba a samu magabata suna yi ba. Saboda haka kuma abu idan ya zo sai a duba ga magabata sun yi shi ko koya suka yi shi. To in ba a samu sun yi ba to kai ba dama ka zo ka yi shi. Musamman ita sallan a cikin ta gaba ɗaya tun daga farkon ta har ƙarshen ta akwai salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam da zaka yi. Saboda haka ba sai ka yi ba. Na'am. Wallahu alam. Allah ya saka da alheri. Bari mu dan duba wasu daga cikin tambayoyin da ake